Salamu alaikum. Wa alaikum assalamu langwado. Baba ina wuni? Lafiya lau, an wuni lafiya. Wallahi baba wani abu ne nake tafe da shi. Allah ya sa na sani da yaran nan. Wallahi baba mun yi musu ne da Dauda. Musu kuma? Mushu muka yi da Dauda jiya. To kuma mushun na ne. Jiya muka yi mushu kuma ɗazu ma mushun ya ƙara tashi. To ai ka zo da kuka gida an mutu a ka faɗi abin da ya kawo ka ko? To baba shine nake so yanzu ka kawo mana ƙarshen mushun nan da Allah. Da lahadin makole. Da wudi. Na ne fi arha kosai. In dai maganan ake na arfan kosai wannan sai ladi makodi. Amma idan ka sai kosai a barka ka dangwala yaji yadda ranka yake so sai utu. To baba na gode bari yanzu in je in same shi. Ni ma ai haka na gaya To maka. yanzu da nan sai ka kira mun shi din ka ce mai ina Ta baba. so. Ta baba na gode.